Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga gabas ta tsakiya. Masu saurare ku gyara zama domin jin rahotannin labaran da muke tafa da shi, yayin da za ku ji cewa ƙasar nan ta Iran, China da kuma wannan ƙasa ta Rasha gabaki ɗayansu a yanzu sun yi tasowar da za su kawo ƙarshen ƙasar nan ta Amurka bisa ƙarfinta, inda babu shakka a yanzu za su kawo ƙarshensu ta hanyar kawo abubuwa na sauye-sauye, musamman ma ta kan karya dalar ƙasar Amurka da kuma dai rusa su ta hanyoyi da dama. Inda a yanzu kamar yadda take wakana ƙasar Iran ta bayyana za a ringa biyanta idan an wuce ta Hormuz da kuɗi wanda yake ba dalar Amurka ba, wanda babu shakka za a ringa biyanta da kuɗin China ne. Irin waɗannan al'amura da za a ƙaddamar da su za su karya tsarin Amurka, domin kamar yadda muka sani Amurka tana amfani da dalar nan ta hanyar ƙara tattalin arzikinta. To idan aka ce ba a tasarrafi da wannan kuɗi nata, to zai bayi zuwa ga durƙushewar dalar. Wannan wani al'amari ne da a yanzu dole ya taɓa ƙasar Amurka. Al'amarin dai masu saurare, bari mu sanya muku alisuwa ga kujiyan da ya kawo batutuwa da dama. Haka zalika ya kawo rahoto akan gwagwarmayar rayuwa dangane da batun ƙasashe na duniya. Ƙasashen nan uku fa suna gwarawa duniya kai, suna canja duniya tunani. Ƙasar Rasha da ƙasar China da kuma jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. A jiya nan aka hango shugaban ƙasar Rasha ya fitar da sanarwar cewa duk wanda zai sayi ma'adanansa ko kuma mansa ko kuma gas ɗinsa ba zai yi amfani da dala ba ko kuma da kuɗin China, da kuɗin jamhuriyar musulunci ƙasar Iran za a yi ciniki. A kwanakin baya kuma ita kanta jamhuriyar musulunci ƙasar Iran ɗin ta fitar da sanarwar cewa duk wani kasuwanci ko kuma wani jirgi da zai wuce ta ƙasar ta, da zai zo wuce ta bakin ruwan Hormuz, to ba dole sai ya biya dala miliyan 2, amma kuma ba wai dala zai biya ba, dole da kuɗin China yuan zai yi amfani, za a ja biya wannan kuɗin sannan jirage su wuce. To hakan me yake nufi ne? Wa'annan kuɗaɗen guda uku lokaci ɗaya za su tashi ne kai tsaye a dai lokacin da suka ruguzar da dala? Kuma me suke tunani ne? Ƙasashe guda uku suna so su yi tashin da za su kama duniya ga baki ɗaya akan ƙasa guda ɗaya, ƙasar Amerikan kenan. A nan an ce ƙasar Rasha a ƙasar da kuɗin China za a yi amfani. A can kuma duk da ƙasar Amerikan ta saki takunkumin da ta yi wa ƙasar Rasha wajen sai da mai da kuma sauran abubuwan buƙatu, inda ƙasar Amerikan ita da kanta ce ta cire takunkumi a je a siya. To a yanzu ana cikin cinikayyar, bayan ƙara farashi da kuma ƙara haraji da ta yi akan kayanta da tsadar fa, to yanzu ta yanke alaƙa da dala ma, ta ce fa dole ne a je a siya da kuɗin Iran, ba fa da kuɗin Rashan ba. Da yake an ƙi kuɗin, ba kuma da dalar ba kuma da kuɗin Rashan ba, da kuɗin Iran za a je a yi ciniki. A wancan karon kuma har yanzu idan ka ji ana magana cinikayya a ƙasar Iran, ko kuma cinikayya ko shige da fice ko kuma yadda za a yi a biya kuɗi a wuce bakin ruwan Hormuz, ba fa da dala za ku biya ba. Za a buga da dala ne, sannan a je a nemi kuɗin China yuan kenan, sannan a zo a biya jamhuriyar musulunci. To hakan me yake nufi? Ƙasashen nan guda uku ba suna buga duniya game. Ana buga duniya gen, yaƙi ake yi daban-daban, mai yaƙi da bindiga daban, kuma mai yaƙi da kasuwanci daban, kuma mai yaƙi da dala daban. Wa iyazu billahi, na ji wannan lissafin ya buga min kai, na rantse da Allah. Wa'annan mutanen guda uku, wa'annan na rantse da girman Allah, nan gaba kaɗan sai kowa ya kama fanninsa. China, Rasha, Iran, kuma duk ana tafiya lokaci ɗaya, kowanne ya kama matakinsa. Kai, kuna da lissafi, a ci gaba da gashi. Jama'a, yau ba labari zan baku ba, saboda akwai mutane da yawa da suke ta min message da kuma DM, alkwana biyu ka bamu labarin gwagwarmaya ba. Ya kamata a bamu labarin gwagwarmayar rayuwa, da yake kun san lokaci zuwa lokaci na, in aka ɗauki lokaci na ɗan bada tarihi kaɗan, to yau zan ɗan bada. A wasu ƙasashen zan bada a karan kaina ne. A wasu ƙasashen kamar irin su Libya da su Chadi, da su Libya da su Algeria da su Morocco, sauran dai kasashen Larabawa da suke can, jeji ya fi rashin tsaro akan cikin gari. Duk inda kake cikin gari kana cikin fargaba a koda yaushe, amma in kana jeji zaka iya wuni ka kwana kana tafiya ba ruwanka, zaka iya shigowa, amma in ka shigo gari sun fi tsaro a cikin gari. Amma a yankin Middle East kuma jeji ya fi tsaro akan cikin gari. Jeji ya fi tsaro akan cikin gari idan ka shigo, kamar irin su Bahrain,
su Qatar, su Dubai da su Kuwait da su Jordan da dai sauran kasashen Larabawa nan gabaki ɗaya na yankin nan jejin su ya fi cikin garin su tsaro. Saboda idan kuka yi sake kuka ce za ku fita a jeji ko a cikin dutsuna kuna cikin tafiya ko da rana ne kuka ce za ku yi tafiya ba za ku yi tafiyan kilomita 1 ba, yanzu za ku ga shegun motocin nan sun zo sun zagaye kusan kama ku. In ma ba ku ga wannan shegun motocin ba sai ku ga jirgin sama, jirgi mai saukan angulu ya zo ya tsayar da ku na sojoji an kama ku, sai ka rasa taya ma suke suna ganin mutum. Taya suke suna ganin mutum, ga su da bala'in hamada, ga su da bala'in sahara, su wata sahara ma sai kai kwana 3 kwana 4, wallahi lazan ta fita Libya. Amma na rantse da Allah duk inda aka yi mistake ka bata, kai koda daga cikin kauyukan su ne suka je cikin za su je ganin gida suka bata, yanzu za su hango mutum. To ya aka yi dai muka samu muka shigo kasar. Bayan mun shigo kasar sai muka aka kama bakin boda ta kasar, amma a bakin boda ne. Shi kuma a bakin bodan da yake cikin gari ne akwai dan saukin rashin tsaro, zaka iya zuwa ko ina ka kai yawon ka, saboda ma'aikatan za su maka tunanin cewa kai kana takarda ne, ba za su tambaye ka takarda ba. Amma kuma daga ƙauyen, daga garin ka ce kana so ka je wani gari, daga garin ka ce za ka bi titi, na rantse da Allah gate ne ya fi gate 30, ya fi gate 40 zuwa 50. To mu kuma mun zo wannan ƙauyen mun daɗe muna buƙata mu bar ƙauyen, ga mu da kuɗin mu, muna da kuɗi dan mun je mun yi kiwon raƙuma, mun yi abubuwa, ga kuɗaɗe a jikin mu, muna so mu je babban birnin. Duk duk tashar da muka je muka musu bayani ba sa ɗaukan mu. Duk inda zaka je ka yi bayani ba za a ɗauke ka ba, dole sai kana takarda. To ya aka yi, ni na daɗe na matsa, so nake kawai in ga na bar garin. Da yake mu muka tashi fa ba ma tunanin wai hanya akwai matsala kaza mutum da muka ga rikicin Boko Haram ba mu mutu ba, muka zo Sudan ba mu mutu ba, muka je Ethiopia ba mu mutu ba, to ba ma tunanin wai duk inda zamu tunkara mu yi tunanin wasu mun bar mutuwa ma baranta inda za an kama mama gida za a kai mu. Inda kana da state kashe ka za a yi ka tsallake baranta nan in an kama kama maybe bai wuce a tsallaka ka mai da ka inda ka fito ba, shi yasa ba ma shakkan komai. To na je na samu tasha, bayan na je gashi dai za mu yi bayani, ga kuɗi za mu bada, gani da kuɗi a jikin nawa, amma ba za a ɗauke ka ba saboda baka takarda. Sai na samu wani mai imani, shi ma direban yana da karamar mota, sai na ce masa gashi ina so in je babban birnin kaza. Sai ya ce min takarda, na ce ba da. Sai ya ce min zaka iya biya na, ya daura min kuɗin mutum 3 a kaina da ni na 4 zan iya biya, zai ɗauke. Na ce zan iya, saboda ga kuɗi a jikinmu kuma mun matsu so muke mu shiga babban birnin. Idan muka shiga garin to mun riga mun buya. Wannan magana shekaru muke muku da dan dama fa. To Yamani na ban san inda ya je samu wata doguwar takarda da wata fefa ba, kawai yana zuwa ya mika min. Yace min duk gate din da muka je ka bada wannan. Sai yace amma fa idan an kama ni, in an kama ni tun da ban da takarda, ga iya adadin kuɗin da shi za a daura mai. Amma yanzu ba zai karbi kuɗin motan ba, yana so in bashi kuɗin karama da za a yi mai an kama ni. Don an kama ni ma shi kuɗin da za a ɗaura mai shi na biya, bai da kes. Na ce ba matsala. Kawai aka saka ni mota, aka sa fasinja, aka ajiye ni a baya, muna ta tafiya. Wallahi la'azin kafin ka fita a cikin garin ma gate ya fi 15, kuma kowanne sai kowa ya mika takardarsa. Amma wallahi da muka rike addu'a, a nan ne naga addu'a ido da ido. Ba wai kaga gate ka tsallake gate 1 gate 2 gate 3 ba, ka dinga cewa wai ayi lokin ne ka, gate ne sama da 40. Amma na rantsi da Allah da yake akwai addu'a kuma Allah riga ya kare, na rantsi da Allah za a je wannan gate din a tare wa'annan motocin, a kowa ya bada takardarsa, a tare ga wani gurin ma gosulo zahama za ta yi yawa, zai mu kai wajen awa 1 ba a zo kanmu ba. Amma wallahi na zuwa kanmu, idan aka duba sai dai a ce a wuce mu wuce. Gate din nan sama da 30, wallahi babu gate din da aka ce miƙo takarda. Daga an zo gashi za a tara na bayan mu, za a tara na gaban mu, amma mu daga ya zo ya sun danyi larabcin su, an kalle mu sai dai kawai a daga mu wuce. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan kenan daga bakin Ali Suwaga cikin abubuwan da suke wakana, kamar yadda kuka ji daga bakinsa, inda babu shakka dai cikin batutuwan nasa kamar yadda kuka saurara, wanda ya yi magana akan ƙasar Iran, China da kuma ƙasar Rasha. Waɗannan ƙasashe ne da ake ganin a yanzu wato za su iya kawo ƙarshen durƙushewar ƙasar nan ta Amurka, musamman ma kan yadda suke ji da wato tattalin arzikinsu a duniya, musamman ma ta fuskar amfani da kuɗinsu da ake yi dala, wanda babu shakka hakan kan bayu zuwa ga al'amuran. Haka zalika batun gabas ta tsakiya da al'amura na ci gaba da wakana, musamman yakin da yake wakana tsakanin ƙasar nan ta Iran, Amurka da Isra'ila. Wanda kamar yadda muka sani, rufe waccan mashiga ta Hormuz abu ne da a yanzu yake yi wa ƙasashen yammaci wato takaici,
musamman ma ƙasar Amurka, domin rufe wannan mashiga ta Hormuz abu ne da yake ƙara kassara su, saboda ba su taɓa tunanin cewa ƙasar Iran za ta rufe wannan mashiga ta Hormuz ba, domin suna tunanin tunda ai ita ma Iran tana amfana da kuɗaɗen shiga da ake hucewa ta hanyar, na haka ba za ta rufe ba. Sai gashi kuma Iran ta haƙura da duk wani al'amari. Ƙasashe kaɗan-kaɗan wato ta ba damar hucewa, kamar irin su India da dai sauran ƙasashe wanda ta ba su dama, wanda babu shakka a yanzu Donald Trump shugaban ƙasar Amurka babban burinsa Iran ta buɗe wannan mashiga, inda Iran ta ci wato dokin tsaye ta ce ba za ta buɗe ba. To masu saurare me za ku ce kan batutuwan mu?